TikTok gabaki daya waɗanda suka kalla tsarecin Babiana muna cikin masifa da bala'i fa. Saboda Babiana ta fito ta rike Alkur'ani mai sarki, ta tsitsine mana gabaki daya da ahalinmu. Ta ce ba za mu gama da duniya da kyau ba, ta ce karshenmu ba za ta yi kyau ba, ‘ya'yanmu ma Allah sai ya la'ance su. Babiana, you no get shame. For now, you for don dey hide yourself, Babiana. But you no get shame, I no blame you. Kutumar bura uba. Lokacin da tsirecin ex-husband ina ya fito duniya wato best choice. Kutumar bura uba menene ba kuma wannan bawan Allah ba. Wani irin sharing din bidiyon sa ne da ba a yi ba shegiya ke ce oganniya. Shi yasa ni ma na zama oganniya a naki. Kutumar bura uba mara kunya. Classless a shawo. Idan baki gode ma murudai na ba, ban gan dalilin da zaki aibata min murudai na ba. Saboda daga ka an taya musu bidiyo, wato bidiyon tsarecinki, sai dai su ce, "Oh, Babiana an zo karshe." To Allah ya shiryar da ita. Shegiya karuwa kutumar bura uba gwailan asara. Idan baki zo kin shi wa murudai na albarka ba, ban gan dalilin da zaki fito ki zo ki tsine musu ba har da uwarsu ni. Ai ni na zace da kika doka Qur'ani mai girman zaki yi abin da wannan yar madugo na garin Saudiya wato Maimuna Mezol ne ta yi ransuwa akan karya. Na me zaki zo ki doka Qur'anin ki ce wallahi jama'a wannan AI ne ba ni bane shegiya classless karuwa. Ashe abin da ciyo kun manta abin da kuka yi wa best choice? Ashe abin da ciyo Babiana you no get shame. Wannan headquarter kenan sai na tabbata na samu mishi mai da zai dinga haske saboda nan gaba in zaki nuna wa wayannan kwartayenki ba sai kin dinga haska da fitilla ba. Shame Babiana, dirty classless ashawo. You need to work on yourself. You need to work on it. Look at how black it is. Sabagen duhun headquarter ki Babiana sanda kika doka torchlight haka Babiana kika haska mana sanda muka kalla polisawa da suka yi surrounding din gurin kaf gabaki daya. I even beat my chest. Babiana naje na yi miki addu'a a Saudi Arabia. Ni ban tsine miki ba kika je kika ce ni na tsine miki. Go back and watch that video again cewa ne Allah ya mun sakayya cikin gaggawa, Allah ya rama mun kuma Allah ya rama mun. Babiana kin zo kina rawa da ke da G-Fresh kuna izgilanci da cewa addu'a ta bata karbuwa. Your eye don't clear na be no clear. But ni a wannan gaban Babiana, I beat my chest. Ni sayyada Sadiya Haruna, aka uwar murudai. Duk wanda ya kalla bidiyon kin nan bijahin Rasulullah ci gaba zai yi har karshen rayuwarsa da zuriyarsa gabaki daya.